Kasaratar Hawara Tilam Kano Rambur Hawli Indirakala Hawara Da Gwange Fano Karafka Kano Riyan Abtu Kano Ye Fatu Radio Ilmu Jiraram Bayro Kano Yero Ningi Arab Sana Namar Ilmu Monti Abba Jare Nipuni Soe Da Putu Nankaro Aungalo Tu Nankaro Kriye Bonwelan Kazadala Monti Abba Soa Sabtina Kriye Kanwelan Kazadala Deliaye Bunin Tida Abba Di Zina Ruba Entina kwasa kuli kuli mi korana bika lardi alan abm yar uskun pitulin luko tulurin bulin sarro zamzoro bayantina assalamu alaikum jami'i kuruntu nde sonda duptondo kuru so tusro awara anyi na jiro pato radio ilmu dinaran bayro kano edo insro kre kano elan dana ma edilan na shanzundu kasamram sambi soye madie kila ngaldo kasamram ze pila luko uskun muda la rae dimen la morade tatardi madin karanzayen ku zama kan tawar jafe dia kan tutur sa duniyar jafe da luko in gawo hijira yin shida kan taw february kan zumi luko larin sa du indin finin tulan da ka kalzina ma umma na ma shawun jira hawara da falfalo kran zakin karabka kanuri anaptu kre kanuri madoni na sarana kanuri resident association of kanolan botna madie fato radio ilmu dinaran bayro kanero ningi arja fuleta ya rubsana kazada la karafka de alhaji mustafa lawani bayan jin ladun wado tai da za askaran za fato radio edro filezana kla tilam kanuri da srotilam ma proskara ma radio ilmudiraram bayro kanelan kundairo kartuna dros askaran za filezana dajingo kauli chinve ada fano ade ilmudiraram bayro kanedro ningi ada rubcin sunan ray mustafa non wani chairman kanuri na tilam kanuri alhamdulillah iske andima su karkan da kudi jama'ai karfkan da noza na laso da kuma karfka da nan tun zai matin amsu kanza da isa karfka da doctor tai da zai kuma mutum jirin yana mara kuma kalan da kanya su aimani yayin kai da zubaro tare an da kawo mun wajen man ishe kalan da kille na fallin nan yo shawarin da dai su Allah su san da su da yake kalan da rodiye am gari an da ko zaman bai kuma mutum kuma yayin rumin yarawa la karfka ka zafa ne ya putu kalan za ka zama su rasa Allah ne za su rin kalan zaro amma an da fimaran ya kalan da rodiye ban kuma an da kan kamar gulza karfka ta kan dawa kam daraja indu yano zanaro amma ande mangawo kuma wallahi ya asunguna ido wallono ma daraja kanuriya martawa kanuriya da kire kanuelan hata insha Allah almamanyo indu ya kuma matini isu kan da kai matini a war hamyo gilen gawo karafka ndo adelan karafka laga da sanje juara aduma karafka do mai yano zanawo a kuma drone no ma karafka so gulda ma karafka ga dan yone bi gome bawo amma ayyai kuma karafka ga dan mun tiza da zai ma isa kalan da kan na falulutin lenyo gile karafkan duwar ma dan bayyano zrawa ah mai samano zana insha Allah unda san na marilin yana a wanda duka ma bulwa da bozuna ba kawai mai rigi ma da gona rigi ma amma san mana gari mai yi masu mallin dirin yana yana gile fato ngo imujira ban bayar kano da hawara kano da sarin gile ayi gullin min kana hawarwa da kuma kano da sarin age furmutu alama alhamdulillah yar mamatin doctor da zaka mandu askin yana sai fato radio ya dai tai da alhamdulillah sai kuma askaran da aksan da bilenyan kuma da Allah sai ya hafsu ala shi kuma fato radio shi malaka wanda ya sa hafsu Allah ka rubkan da hafsu gile fato radio ya so gare so yin bai zai sai ya rubuta jiriji min klasan da tilam kanure da kirturo sasaka ar mamatin no tilam da yar mara shi tilan gana tana arin can mun jin man sai ma fito a wada amma ar sadin da kil tasir am da san ma botu wanda shi shi fallo kam falbonimiya kam gare ma da kollimiya da kutro pantin kuma sai yar mara ngoshi an da bozara kuma ka rubkan da sadin ne kaji ruhanye ne alama fato da mara fanimin yo gile alan goro ngo kuma jiri am kura kada jiri kanure ya so bai sanjiro bota jiri dimin kala karfa lubana za tilam da haftu yelan kasa da fuleza jiri a wala ngai kraw plus kramin na gota yi su a wala so alhamdulillah gaskiya shi an mara zuwa kura kuma ngalaye a wazan am kunan da kura kuran bai ta da za an sai an zara kuma litrin da kuma da marin ai makarin litrin na pantin nan an mai fanzin bawo bana za isa jiri kuma shi radio UK shi an marin bana za a wala so goza kana shi fulalla hafta ne ngila zauro adai ma shi wato ma fato dai da Dr. Suleiman Eradua ai kauli collection la nan wono ta mandalin su kai tunan Kano da radio ilmu dinaran bayro ya din karti creative baro su kula da ma sau ilmu dinaran da gayar tubaro ndua ndua na so kan nan kadrasu bayan zina
kare Borno lanci da ram lamarra kra gultuero tista ma do en nasaranna Borno state in service lan notina ma die kaza da lamon ta baja da min funi so e da kare Borno lanin sabsu samwa sadina ro bayantina foto bayantina lanin samwa shima ada montia baja da min funi so da galautu murado ade ba malum bada dunato murado nan karo sabka tro bayangatu kaza da lado ya ci da ram die ma shima kura uro samno da tina ma professor Suleiman Bello kuru ade maro konzen tamshi jiddume Hajja Aisha Musa Ashekye Mbeiro Bayantina kriye kadwe lankaza dala daliaye bulin sumaila shuaibu du kuu chida abadiz naro bayantina susu dalia kanwe romana tuma DSP Abdullahi Haruna Kia wadu tuma hawar taritaru mzamanye min hawar ada asutulu njastiro walo nwa kaza dala daliaye buroi makriye kanwe duwani kalamu wahid lano tina duro nje terafu zina hukuma kwasa kaltuma larje bayanzu yimmo son kala kwasa kuri kuri mi corona ilan suturin diye bika imanzuru ngono kwasa diye bika larje alan amnyar uskun pitulu lukwa tulirin zamzu adaru buraidra kril kildu sama amdu mian piwin yer indin piriyo lusko araskrimin zamzu nae suron adema amdu mian pini lukwa arakin yer jion yon lukwa tulirin distri linga za salam tina kuru amdor tana diye dupali yer uskun yakinro wala rasi NCDC e boyungono jamaso alushiro pato radio ilmu dinaramba ero kano e nanjiro preskram teo nese duwa e tilamu kano rilan dewardina nankaduro nandye dewarataro wolo kuru preskram shima ada ala e sidia yim lada ro putu ngawalan bwanyena idero lada ama waditin kate sa miendini sita sa poliro ganaji walan nankaduro mwende nandia ngawalan kwalzae dewaritina oro wolo yoda eja maso adimara tilam hawaradio kau kare sami gwenye chungo duke nanjiro kala hawarada nana kipano garabka kanuriya naptu doan kire kano e masoe pato radio e mudinadam bayro kano ero ningi arab sana lamar ilmu ngalo tunan karo kire bonwela nkathada lamu ntia abadiyare mpuni masoe ya sabtina kire kano ilan kazada jaleae bulini chida abadizina robayantina wasa kuli kuli mikorona bika larja alan amnyar uskun pitulin luko tulin bulini saro zamzuro bayantina adama da tiram hawara pato radio ilmu jinaran bayro kano ila disina do susu shimo to pato radio ta suleiman eradu ashaba na manzuru ta ashur tukur inwa injina ndia ti da wande gade gabsina samasoro wukala idwa yi hawara da mange tangarge fasange karanza kala dun kunta no adamu shau tsamaila shima wani ndia kalzu wuma mama shau jama su wani ndia sai kam kafawo ala ronde bulan wazir.